shi kadai zai iya sanin abin da ke zuciyar mu don hukumar Allah ba wani nasara dama shi ya ba mu nasara mu aka sa mana wujudu Allah ne ba mu samu ko dama duka wanda yake famasiya yau ni da iya sani na sai magana akan kaina na ko sai da ni nake kowa abu shi haka yake wannan amari da ya faru daga Allah yake kuma Allah shi ma godiya ko shi kaddara mana haka tun farko ta wajen karo kun Allah ya mana gata ya ba mu sabe aka kwace da karfin siya da karfin soja da sanda aka gwada hukunci aka kama muka hakura muka dara wai dai wanda ake bukata Allah shi gode su kuma zabe sake dawowa muka sake dai zaɓo abba karo na biyu kuma an tabbatar da karasa da ya kama aiki aka maso kuma da wasu abubuwa na zalunci wanda kuma Allah ubangiji bai lamace ba ubangiji Allah ka san zuciyar da gaske muke yi ba da yana muke yi ba wannan ta hari ubangiji Allah ka yi riko da hannayensa da wanda shi yake aiki tare da shi mu da ma goyon baya ne kuma Allah ubangiji ya samu dai kokarin mu da ma da kokari